so in aika sako ne na shawarwari da kuma nasiha kai tsaye zuwa ga babban malami Sheikh Yahya As-Salafi da ke nan Kaduna, da shi da wanda suke da ainihin tunani irin nasa akan abin da zan yi magana. Wato zan yi magana ne game da wani karatu ko kuma bayanai da na ga Sheikh Yahya As-Salafi ya yi game da qadiyya ta Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi da dawo da shi da aka yi daga Saudiya, da kuma wasu wanda suka yi magana kafinsa da bayansa game da wannan qadiyya na cewa abin da aka yi daidai ne ko ba daidai ba ne. So amma na zaɓi yi magana akan su yi Sheikh Yahya As-Salafi saboda abin da ya biyo baya na saurari maganganun da ya yi, kuma na ga mafi yawancin wanda suka yi comment akan maganganun nasa a social media, so sun faɗa mai maganganu marasa daɗi. Wasu sun nuna cewa ya yi ƙarya, wasu ma sun jingina shi zuwa ga jahilci da sauransu. So kuma daman wannan shine abin da muke gudu game da malamai masu da'awa. Ko shakka babu Sheikh Yahya As-Salafi yana cikin mutanen da ni na san malamai ne, kuma ban tare da masu ce mai jahili. Malami ne kuma yana ga iya bakin kokarinsa wajen da'awa gwargwadon abin da ya fahimta. Amma irin wayannan mas'aloli akwai sabani tsakaninmu da shi, ko in ce da su, kuma irin wayannan mas'aloli su ne muke ganin cewa daman in ba su gyara ba to wannan zai iya rusa da'awarsu, kuma ya rusa duk abin da suka kafa mai kyau. Domin babu daɗi ka ji ana ce ma malami makareci makareci makareci. Duk da abubuwan da ya faɗa ba haka bane mafi yawancinsu, amma siffanta shi da makareci kalma ce mai nauyi. So amma wajibi ne malami ya nisanci duk abubuwan da zai sa matasa da yara su dinga ce mai yayi ƙarya. To shi sa nake so in aika wannan sako zuwa gare shi da kuma sauran ɗaliban ilimi da malamai game da wannan qadiyya. Kuma ina fata kowa da duk wanda zai saurari wannan bayanai da zan yi, to da Allah ya saurare shi da kunne na basira da kuma adalci, ba da kunne na ta'assubanci da rufe ido da jan layi ba. Ba abin da ke wahalar da mu, kowa ya riga ya ja ma kanshi layi. Ni ina tare da su wane ko me suka yi daidai ne, ni kuma ban tare da wane ko me yayi ba daidai bane. To wannan kuskure ne. Wajibi ne zama gaskiya muke nema, ko da ko wani zubin gaskiya za ta fito bangaren wanda muke ki ko ba mu tare da shi, ko kuma ƙarya ta bayyana a bangaren wanda muke so, to wajibi ne ya zama mun bi gaskiya na duru ma alhaqi haythu darat. Abu na farko da nake so da malam Yahya da sauran masu ra'ayi irin nasa game da wannan qadiya su sani shine su yi kokari da mu da su gaba daya ya zama san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaba sama da san kowa. Musamman su zamu iya ce musu su iya bakin kokarin su ga cewa san Allah da manzansa shine a gaba sama da san mahukunta na wata ƙasar nan Najeriya ce ko Saudiya. Kada ka rike wasu gwamnatoci ko wasu mahukunta ya zama kana ba su kariya, kana nuna musu soyayya sama da yadda kake nuna ma Allah da manzansa. Duk da wannan abu ne wanda mutum ba zai iya faɗa ba, ya ce ya fi son wani sama da Allah da manzansa, amma kuma a aikace muna ganin kamar wasu yadda suke kishin taɓa wasu mahukunta na wata ƙasa, ko Allah da manzansa aka taɓa ba sa nuna wannan kishi. To da ya kamata mu sani manzo Allah sallallahu yana cewa salatu man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Sannan kuma yace awthaqu ural iman al-hubbu fillah wal bughd fillah. To duk wanda zaka so ka so shi dan Allah kuma ka ki shi dan Allah. Abu na biyu, ina ba mu shawara gaba ɗayan mu, malam Yahya As-Salafi da sauran ɗalibai na sunna ta kowane ɓangare, amma dai su bil khusus kada ya zama ba Saudiya kariya, yana gaba da ba sunnan manzon Allah kariya a wani gefe. Abinda muka sani malam Yahya kana cikin masu yawan da'awar san sunna da kare sunna, to amma ya zaka manta da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da wata gwamnati ko wasu masu hukunci suka saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka zo kana ba su kariya, alhali Allah ya ce wala takul lil kha'inina khasima
in ka ba su kariya a nan duniya ba za ka iya ba su kariya a gaban Allah ba. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati amman yakunu wakila. Ni abinda na fahimta, musulmi ya tafi aikin haji, musulmi yana ansa sunan musulunci, ya je da niyyar aikin ya bauta ma Allah, dawo da shi da koro shi kowace irin aƙida yake da ita kuskure ne, ya saba ma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito fil Musnad da Abu Dawud da Tirmizi, kuma malamai da dama sun inganta wannan hadisi, ba ma wani malami da ya ce hadisin bai inganta ba. manzon Allah ce ya bani abdi manaf la tamna'anna ahadan tafa bi hadha albayt wa salla ayyata sa'atin sha'a min laylin aw nahar. manzon Allah ce ya bani abdi manaf, kada ku hana wani yayi dawafi ga wannan daki mai girma ko yayi sallah a cikin wannan masallaci mai girma a kowane lokaci ya so, ko da daddare ko da rana. ga nassin wannan hadisin ya haramta ma duk wanda Allah ya jibinta masa kula da ɗaki mai alfarma na Ka'aba a matsayin shi ne ke lura da shi, to manzo Allah ce kada ya kuskura ta hanyar kowane dalili ya hana wani musulmi yana so ya bauta ma Allah ko da lokaci ya so. kuma la tamna'anna ahadan, kun ga ahadan nakira ce fi siyaqin nahyi wanda tana cin alfazul umum, ahadan ka'inan man kana. to akramaka Allah Sheikh Yahya As-Salafi, muna kirta maka zato kana da awa na kare sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. so shi wannan hadisin da wayannan hukumomi suka saba mawa, shi bai cikin sunnar manzo Allah ne, ko ba a nuna kishi duk hadisin da wani shugaba ya saba mawa, to shi wannan hadisin an cire shi daga da'ira ta sunna. shin sunnar manzon Allah tana da iyaka ne? dai wani hadisi da wani shugaba ya taka ya yin aiki da shi, shikenan shi wannan hadisin bai cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? ko kishi akan sunna yana da ainihin istithna, za mu kishin sunna amma sunnar da shugabanni ba su saba mata ba. sannan daga cikin abin da wasu daga cikin ku suke murna cewa an hana Dr. Ahmad Gumi ya aikin haji ne saboda yana da gurbatacciyar aqida. to ni nan ba zan tattauna game da aqidar Dr. Ahmad Gumi ba, Allah ya sani akwai matsaloli da dama da bana tare da shi, kuma munasaba ta karatu in ta zo nakan nuna kuskurensa ba tare da na kira sunansa ba. to amma shin haƙiƙanin gaskiya wannan dawo da shi da aka yi din aƙida ce ta sa aka dawo da shi? ina ga duk wanda yake da wannan tunanin to gaskiya ya kai balaga azirwatal al'uliya fi sadajati wal ghafala. duk wanda yake tunanin wai aƙida ce ta sa aka dawo da Abubakar Dr. Ahmad, to lalle ya kai kololuwa wajen gafala da dolanci da rashin fahimtar dama da hagu. ko shakka babu wannan matsalar ba ta da alaka da aqida. inda aqida ce to lalle da mun ji labarin ɗaruruwan malamai da suka tabbata 'yan bid'a ne masu gurɓatattun aqidu, to da mun ji labari ko so ɗaya hukumar Saudiya ta taɓa hana wani aikin hajji saboda aqidarsa. wannan bai taɓa faruwa ba. Sheikh Ibrahim Inyasi, wanda kowa ya san shi, dina zaka ce da abin da Dr. Ahmad yana gurbatacciyar aqida, na tabbatar gurbacewar aqidar Inyasi a mahanga ta malaman Saudiya a da yanzu ta ninninka ta Dr. Ahmad Gumi. amma da haka ya je aikin haji su babu iyaka. masu aqidar wahdatul wujud cewa komai Allah ne sun je aikin haji. 'yan shi'a masu zagin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna zuwa aikin haji. 'yan dariƙa masu shirka, muna ganin bidiyoyi ma ana kawo ma wasu 'yan dariƙa suna zuwa kabarin annabi su roƙi annabi kai tsaye. su ba magana bace ta aqida, kuma kaddara cewa magana ce ta aqida, hab jadalan cewa aqidar Dr. Ahmad Gumi aka bincika wanda wannan wasa ne, ba haka bane. to kaddara ma cewa aqidar tashi ta sa aka dawo da shi. to akarmakallahu, a yanda kake da'awar kokarin bin sunna, alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma, wanda dukan muna kokarin ya zama haka muke, kana da wata aya ko hadisi ko magana cikin maganganun malamai magabata wanda zai ce yake cewa duk wanda bai da aqida irin ta ahlus sunna haramun ne aikin haji?
domin dai muna da ka'ida cewa bid'a ba kowace bid'a ba ce take kafirta musulmi. To musulmin da ke dan bid'a ne amma bid'a laysat mukaffira, tana da wani dalili na Qur'ani ko na hadisi da yace a hana shi aikin haji saboda aqidarsa, ko da bisa kaddarawa mu kyautata mu hukam na Saudiya zato cewa magana ce ta aqida, to na tabbatar abinda suka yi kuskure ne ko da aqida ne, ba ta ba aqida bace, baka da aya ko hadisi ko magana ta malami wanda yake mu'tabar da yace ya halatta a hana mutum aikin haji saboda aqidarsa, aqidar da bata kafirta shi ba. Ya kamata don Allah in za mu magana mu sa ta a mizani na ilimi, ko da aqida ce ta sa haka ta faru, to abinda aka yi na dawo da shi kuskure, domin ya je ne ya bauta ma Allah, ba dai ya je bane ya wa'azi. Suna da damar su ce to mun yadda ka zo kai aikin haji amma da sharadi ba za ka yi wa'azi ba, kuma mun tabbatar aka samu wannan sharadin zai bi, ba za ka yi wa'azi ba, za ka ce komai ba, domin Dr. Ahmad Gumi ba ya fita ya bar gidansa bane dan ya je ya da'awa a Saudiya, ya je ne dan ya bauta ma Allah. To bauta ma Allah kuma duk wanda ya zo yana so ya bauta ma Allah, to bai halatta ka hana shi bautar Allah wai saboda baka yarda da aqidarsa ba. Sannan magana cewa ta'addanci, ina ga wannan magana ce mai nauyi wanda ya kamata duk wanda zai magana ya kamata ya dinga aunata. Abinda na sani Dr. Ahmad Gumi bayan wannan abin da ya faru da shi ya ci gaba da zama a Saudiya, domin sanda aka kama shi na wata 6 aka kulle, ba daga sakin shi bane ya dawo Najeriya, ya karasa karatun shi a ainihin a Saudiya. To inda da kamar yadda kake cewa ta'addanci suke zurgin shi da shi, to da bai kamata su bar shi ya zauna a Saudiya ba bayan sun sake shi. So wannan magana ma ba ta buƙatar ainihin tattaunawa. Abu na gaba, ina kira ga Sheikh Yahya As-Salafi da sauran ɗalibai da sauran masu ra'ayi irin nasa, ni kokari mu bambance tsakanin san Saudiya da kuma sukar siyasar mahukuntan Saudiya. Lallai duk musulmi, musamman musulmi wanda yake yana da'ira ta sunna, ko da dai baka yarda da shi ba, ka san ba dan shi'a bane, to yana ga ba karamin zalunci bane da wuce gona da iri ka zarge shi da kin kasar Saudiya a matsayin ta na kasa. Duk musulmin kwarai yana son kasar Saudiya kuma yana mata fatan alkhairi, amma mutanen da suke gudanar da gwamnatin Saudiya mutane ne irinmu, za su iya yin daidai, za su iya yin kuskure. Ba annabawa bane, ba mala'iku bane, ba su da bambanci da mu, sai in sun fi mu tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Ba kuskure ne duk wanda ya ce abinda aka yi a Saudiya ba daidai bane, kai tsaye ka ce mai makiyin Saudiya ne. Wannan khal ne bainal awraq. Sai dai kuna ganin su ma a'imma ne ma'asumun, shikenan kun aro aqidar shi'a kenan, wanda suke da al'imma al-ma'asumun, a'imma guda 12 wanda ba sa kuskure. To in kuna ganin hukam na Saudiya su ma al'a'imma ne ma'asumun, sai ku gaya mana. Amma ban ga dalilin da za ku ce bai halatta ka ga ba daidai ba, ka nuna ba daidai ba. Ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna anna ahadan ya bani abdi manaf la tamna anna ahadan tafa bi hadha albayt, kada ku hana wanda yazo zai yi tawafi, wala amin albayt alharam yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Allah ce kada ku yi ta'addanci, ku hana wanda suke nufin ɗakin mai alfarma, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana aw min rabbihim wa ridwana, sun zo suna neman falala daga Allah, suna neman yarda Allah, kada ku hana su. To abin da Saudiya suka yi kuskure ne, bai kamata ku zo kuna tabririn kuskure ba. Wannan kaman kuna so ku nuna mana cewa ku Saudiya a gurin ku tana gaba da Allah da manzon Allah, tunda ko da hukam su da za su taka nassi da manzon Allah ya magana akai, to za ku ce daidai ne saboda su hukami ne na Saudiya. Ba kamata ku gane, kullum ana maganar Saudiya wasu kan ce ai biladut tauhid, biladut tauhid. To dan ana zan tambaye ku, shin kasancewar Saudiya biladut tauhid wa biladus sunna, wannan kasancewar haka ya bada lasisi akan su yi abin da suka ga dama? Kun ga kuka ce haka, to wannan kun dauko aqidar murji'awa kenan. Mana inda mutum mumini ne, inda mutum yana da tauhidi, to ya abin da ya ga dama, la yadurru ma'al imani ma'asiyatu. Inda kana da imani da tauhidi, to duk sabon da kai, ka gayyato mawaka, ka gayyato yan rawa, ka zuga mata su je gidan sinima,
a yi disko, a yi tsirara, a zagi Allah, duk ba laifi ba ne. Inda Saudiya tana kishin masu gurɓatacciyar aƙida, to a ƙasar Saudiya ɗin akwai waɗanda ya kamata a ce tuni ta kama su, amma akwai almaniyawa zindiƙai suna nan a Saudiya suna rubuce-rubuce game da ɓatanci game da addinin musulunci. Wallahi kuma su ne 'yan kusa, su ne gwamnati take ji da su a lokacin take kama malaman Allah tana garkabewa. Akwai wani a Turki Alhamd ɗan jarida ne almani zindiki, yana nan a Saudiya. Akwai sanda ya rubutu yake cewa nabiyyun al-karim, annabinmu mai karamci, ja'a wa sahhaha aqidata Ibrahim, ya zo ya inganta aqidar annabi Ibrahim, ya gyara aqidar annabi Ibrahim a yanda ya faɗa. To sai ya ce mu kuma yanzu nahtaju ila nabiyyin ya'ti li yusahhiha aqidata Muhammad, muna buƙatar wani sabon annabi da zai zo ya gyara aqidar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ne wannan maganar ba zindiki bane? Idan gwamnatin Saudiya daga su tana kishin aqida ya kamata ta kama wannan mutum, amma yana nan yana cikin manyan wanda ake ji da su a kasar. So daga ya kamata ku fahimta mahukuntan Saudiya ba ma'asumai bane, kuma mafi yawancin inda suka sa gaba a yanzu so fa ba taimakon addini yake ba, mafi yawancin sai yana rusa addini. Na'am, Saudiya akwai alkhairi mai yawa, amma abin da muke cewa misalin masu hukunci a Saudiya a yau da misalin ita Saudiya da sauran kasashen musulmi kamar misalin uba ne ya gina gida, ya gida a unguwa ko a garin da duk gidan babu gida mai kyau mai tsafta irin wannan gidan, sai ya mutu ya bar 'ya'yan shi a wannan gida. To wannan 'ya'yansa da suka gaji wannan gida za su zama abin yabo ne idan sun yi ƙoƙarin kiyaye gidan da inganta shi da tsara abin da ubansu ya mutu ya bari. Amma in muka samu wani daga cikin 'ya'yan gidan ya zo yana ƙoƙarin rusa gidan, yana rusa shi a hankali, to bai halatta in wani yana mai magana ba kai kuma ka zo ka ce a'a ya kake mai magana, ba ka ganin duk garin nan babu gida irin mai kyau irin nasa? To abin da wasu suke faɗa kenan, ai duk duniya yanzu babu ƙasa kamar Saudiya da take ba addini kare, take hidima ga addini, take kaza ga addini. Sai mu tambaye su, masu hukunci a yau shin su suka kafa wannan daula ta Saudiya? Masu suka kafa ta ba, kakanninsu ne suka kafa ta ko iyayensu. So daga sun samu tauhidi an kafa shi, sun samu sunna an kafa ta. To sai mu nazari tsakaninmu da Allah a take-takensu a yau, suna ƙarfafa tauhidi ne ta kowace fuska, ko akwai abubuwan da suke yi na zagon ƙasa ga shi tauhidi? Wajibi ne mu gane wannan. Mutumin da ya zo ya samu akwai hay'atul amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, ya soke ta, ya kawo hay'atul tarfi, ana gayyato turawa fitsararru wanda wasu ma mulhidai ne ba su yarda da Allah ba, ana kawo su ƙasar Saudiya a ba su miliyoyin kuɗi su zo su yi rawa tsirara, a tara mata da yara da maza a ce su je su kalli rawa din, mata su zo tsirara suna runguma jikinsu da tutar Saudiya. Duk wannan fitsarar, a ce ma yanzu akwai guraren da an halatta a sai da giya, duk wannan fitsarar yanzu shi ta ma wannan tauhidin ne yake hukunta haka? So mu abin da muka fahimta kenan. Sannan abu na gaba, wajibi ne ku sani, wallahi duk musulmi na ƙwarai baya kin Saudiya. Wallahi abinda muke yi ko abinda wasu suke yi, ni a adalcin da zaman musulmi shine son Saudiya ne yasa muke jin haushin abinda mahukuntan Saudiya suke a yanzu. San ta ne. So da dukkan gida in ka ga wani yana kokarin ya rusa shi, to ba za ka ce a tunda gidan ya fi kowane gida kyau ba a yi shiru. Na'am, Saudiya har yanzu akwai alkhairai masu yawa, amma alkhairan nan kullum faraguwa suke. Kuma abin da ya kamata ku sani, daga cikin abin da kuke zargin Dr. Ahmad akai akwai shine rashin girmama hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun san cewa shi yarima mai jiran gado a Saudiya, shi ma ya ce hadithul ahad, yana nan da bidiyo, ya ce a hadithul ahad ba hujja bane sai sun dace da Qur'ani. Yana da wannan aqida shi ma. Kaga gurgurdan yadda zaka ji haushin Dr. Ahmad Gumi saboda yadda baya girmama hadisai, to wajibi ne ka ji haushin yarima. Shi ma ya ce duk wani hadisi na ahad
bai zama hujja sai ya dace da Qur'ani. In bai dace da Qur'ani ba to ba za a aiki da shi ba. Wannan ba karamin kofar fice ta barna. Bai kamata mu dinga bambance tsakanin mabarnaci da mabarnaci ba. Duk wanda ya kuskure gaba daya, musulunci bai taɓa bambancewa tsakanin shugaba da malami ba wajen barna. A ce in malami ya barna a mai ca, amma in shugaba ya barna a shi. Saboda kuma muna son Saudiya, kuma wallahi mahukuntan Saudiya ba su mana kai laifin komai ba, babu da wata matsala da su, sai kasancewar muna ganin cewa alƙiblar su shine Turawa. Ba wanda suka sa a gaba sai Turawa. Ƙoƙarin mai da mutanen Saudiya ana ƙoƙarin a mai da su Turawa ne, a canza musu. Da mata suna cikin hijabi da niqabi, ana zuga mata suna cire hijabi suna cire niqabi. Wannan abu ne a fili. To wannan shine muke ki, ba wai Saudiya muke ki ba. Duk wanda ya ce mai sukar siyasar mahukuntan Saudiya ne ba yake ki, to insha Allah satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Domin zargin musulmi da cewa baya son Makka da Madina, wannan ba karamin tuhuma bace, Allah zai tambaye ka. Amma mun san Allahu wa rasuluhu ahabbu ilaina min jami'il hukam. Da Allah da manzansa su muka fi so sama da dukkan wani mai hukunci a Saudiya yake ko ba a Saudiya yake ba. So ba yanda za muna ji muna gani mutum yana saba ma Allah, yana lalata ƙasar musulunci, wai mu yi shiru saboda wai shi shugaba ne a Saudiya. Ba inda aka ce shugaban Saudiya yana da isma, kuma Allah bai aiko mana shi ba. Mu Allah da manzansa muke so, su ne a gaba. Duk wanda muka ga cewa take-taken shi, wallahi ko da mun yi kuskure muna fatan Allah ya mana uzuri. Wannan wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Abin da ya bayyana a kafafen watsa labarai shine shugabannin Saudiya ne yanzu musulunci suke mahazzagan ƙasa. Dan abin da ya rage na aikin hajji da waye da masallatai, wannan shine kawai suka bari. Sannan ya kamata ku sani cewa ina kira ga shi malam Yahaya da sauran malamai wanda suke faɗa aje a wannan harka ta masu da'awar salafiya, wanda mu mun san cewa da'awar salafiya yani akwai abin nazari akan irin wannan matsalolin. Dala malam Yahaya, in zaka yi magana ka dinga bincike, ka san me zaka faɗa. Babu daɗi ka zo kana magana ana ganin ka tsirara. Domin duk maganar da kake faɗa zaka ga ba maganganu ne wanda suke da kaji zaka san cewa ba haka suke ba. Kuma wannan ya sha faruwa. Mafi yawancin kun za ku yi magana ba ku taunata, ba ku bincike, za ku zo ku yi magana ku sake ta, ƙarshen an zo an muku tambaya ku kasa ba da amsa. So idan za a ma tambaya a nan duniya ka kasa ba da amsa, ina ga lahira. Haka ta sha faruwa tsakaninmu da ku, za ku saki baki akan bayan Allah ku musu sharri. In an ce ku kawo dalili, ku turo yaran ku su ci zagin mu suna ce mana ƴan ikhwani ko tubiya da sauransu. Wannan ba amsa bace. Dan ga ce mutum ikhwani, haraki, sururi, baka ba da amsa ba. Kun sha yin maganganu masu muni kan bayan Allah na kwarai, wanda muke kyautata musu zato, mu ce ku kawo dalili. In ya tabbata sun yi wannan abin shikenan. Cikin ku akwai wanda kwanaki ya ambace wani malami ya ce kuburi ne, yana bauta ma kabari. Aka ce kawo dalili, ya kasa kawo, ya turo wani almajirin shi ma ya zo ya ƙara bandan kawo dalilin inda yake bauta ma kabari, ko kuma yuqarriru ibadatul qubur. Kai ma ka ce ƴan ikwanin sun samu mulki za su hana sa hijabi, su ce mace ta auri kirista, muka ce kawo a ina aka yi haka. Mu muna so mu raddi ga ƴan ikwan, mu ƙi su, amma ba ta hanyar yi musu sharri ba, ta hanyar laifin da suka yi. Amma ku kuna so ya zama da ƙarfin tuwo za ku zo ku faɗi magana, kuma ina so ku gane cewa malam Yahaya, dole ku gane cewa zamani ya canza. Shekarun baya lokacin da social media ba ta yi ƙarfi ba, kukan tara ɗalibanku a zaure ko a masallaci a lungu, ku gaya musu abin da kuke so. Kila wani abu kun karanta ne a wasu littattafai wanda kila su kansu littattafai wanda suka rubuta su makareta ne. Ku gaya musu abin da kuke so, tunda su riga sun miƙa kwakwalansu gare ku su ce muku haka ne. To amma yanzu duniya ta buɗe, duk abin da kake ana ɗauka. Ka sani cewa ba duk duniyan nan ba ɗalibanka ba ne. Akwai wanda ɗalibai ne, sawa'in ɗalibanka, akwai wanda ma sawa'inka ne a ilimi, akwai wanda sun wuce ka. Da mai tunanin ka karanta ko za ka yi magana akai, akwai wanda sun san abin sun karanta shi. To yasa za ka yi da ka saki bidiyo, to lokacin al'aura za ta iya bayyana. Saboda wanda za su saurari bidiyon gaba ɗaya su ba ɗalibanka ba ne, ba muridanka ba ne. Su dole dan ka girmama kanka, ka tsala mutuncinka, in za ka yi magana ka tabbatar cewa da an ce ma ina dalili za ka ce ga dalili.
na san wannan maganar da kai wallahi in za a yanka ka ba za ka kawo dalilin su ba. To irin wannan ya sha faruwa da kai, kaga babu daɗi da zo ana cewa makareci. Duniya yanzu an waye. Ita kanta Saudiya a da ne zaka iya ce ai Saudiya wasu mutanen kirki ne kaza binnan gwamnatin Saudiya muke magana. Amma yanzu su karan kansu suna kareta ka, kana kare su suna kareta ka, kada ka daura maka kanka dole sai ka kare Saudiya, Allah bai wajabta maka ba. Ko bai cikin sharadin ahlus sunna sai ya kare gwamnatin Saudiya. Abinda kuka kasa fahimta kenan. Wai dole duk ahlus sunna ya kare gwamnatin Saudiya akan duk abin da take. Wallahi wannan bai cikin ahlus sunna, bai cikin sharadin ahlus sunna. A inda ce daidai wajibi ne ka bata kariya inda ce daidai, amma inda ba ce daidai ba ka bari a ce ba ce daidai ba mana. Kaka ɗauka wai salafiyancinka ba zai tabbata ba, sunna ka ba ta tabbata ba sai ka zama ɗan a mutu na Saudiya, duk abin da suka yi sai ka kare su. Ba za ka iya ba, domin su yanzu shi wannan yariman wallahi duk wanda ya ɗaura ma kan shi kare shi to wallahi yana tare da aiki. Domin kana kare shi yana bauɗewa, kana ba shi kariya yana bauɗewa, zai dinga ɓaro muku abubuwan da ba za ku iya karewa ba. Sai ka ba shi kariya a nan sai ya je ya gayyato wani arna, ya gayyato wata mawaƙiya mai zagin Allah, ya ba ta dalar miliyoyi, ba za ka iya kare shi ba. Ka bar shi da Allah da ya halicce shi, abin da yake yi a fili yake. Wallahi in dai mutum ba mughaffali bane ba zai ce bai san abin da ake a Saudiya ba. In ko ce bai sani ba to bai kamata ya magana ba. Amma wallahi duk wanda san Allah da san manzon Allah ya shiga zuciyar shi wallahi ba zai ji yana son wannan yariman ba so mutlaka. Duk wanda yake son Allah da manzansa wallahi zai ki wannan yariman, zai ci abin da yake yi. Amma in ka ga mutum yana yaban shi to wallahi akwai alamun munafiki tare da shi, ko kuma gafala ya ce shi duk abin da ake bai san ana yi ba. To kaga gafili bai kamata kuma ya zo ya tasaddar ya ce zai magana mutane saurare shi ba. Sannan a ƙarshe na ji ka ce Saudiya ta girmama Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, har ma ta ba shi ja'izat Malik Faisal. Shi kuma wannan dakta bai yi halin baban shi ba, kamar yadda na ce ni ba na zo in kare Dakta Ahmad ba. Yawa ba wannan bane kadiyata. Kadiyata shine adalci da kuma sanya abubuwa a yanda suke. Sai ya kamata ku sani Saudiya siyasa take, ita kuma siyasa kullum tana canzawa ne gwargwadon yadda mai siyasa yake ganin maslaha shi da maslahar kujerarsa, ba wai addini bane a gabansa. In yana mutum yana siyasa kana kare shi to zai dinga baro ma abinda ba za ka iya kare shi wata rana. Saudiya canzawa ta yi gaba ɗaya, tana kuma cin gaba da canzawa ne, kuma duk masana sun tabbatar da haka, da wanda suka yi magana da wanda suka yi shiru. Babu zargin mutum in yi shiru. Akwai malamai wanda suke sun san abin da ake, amma saboda wasu dalilai sun kama baki sun shiru. Wallahi wannan idan mutum ya shiru ba za ka ce ya yi laifi ba, amma ka ce za ka kara ƙarya, za ka kara maɓarnata, wallahi kana sukan imanin ka ne. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wa ma unzila ilayhi mattakhaduhum awliya. Duk wanda ya yarda da Allah da manzansa to ba zai riki makiya Allah a matsayin masoya ba. Wallahi abinda aka sani kan Saudiya wallahi ba a faɗi rabi daga ciki ba, ba a faɗi cikin 10 ba. Kan da ya hukumomin Saudiya ne yanzu. So in dai dan Allah kake so kake ki, ya kamata ka ki abin da suke, ba ka zo ka kare shi ba. Saudiya canzawa take yi. Yasa zaka ga malaman da an ba su ja'iza ta mulki Faisal din a da can, a yanzu su ma 'yan ta'adda ne a mahanga ta Saudiya. Kuma suna cikin malaman da aka hana sai da littafansu a Saudiya. Amma kuma littafansu aka karanta a lokacin Saudiyar tana kan hanya madaidaiciya, ta kira su ta ba su ja'izatu mulki Faisal. Ja'iza ce ake bayarwa a bangarori. Wayannan an ba su ja'iza, wasu a bangaren khidmatul Islam, yima addinin musulunci hidima. Wasu kuma wajen dirasatul islamiyya, wanda suka yi rubuce-rubuce suka ma musulunci hidima, za a kira su a girmama su. Abubakar Gumi yana ciki. To amma ka sani cewa amaran Yahaya, ka san cewa Sheikh Yusuf al-Qaradawi yana cikin wanda aka ba shi wannan ja'iza. Amma yanzu waye ka tambayi hukumomin Saudiya waye Qaradawi, za su ce ma dan ta'adda ne. To amma lokacin da Sabir Bas suna nan, su Usaimin suna nan, lokacin ana salafiyya ta gaskiya, a lokacin Qaradawi ba dan ta'adda bane, har ma an kira shi an ba shi ja'izat Malik Faisal. Ka san da wannan? Ka san cewa Sheikh Abu A'la al-Maududi shine farko wanda ya fara sabon ja'iza fi khidmatul Islam, kuma a Saudiya aka bashi, kuma malaman Saudiya na wancan zamanin su suka yadda a bashi, aka bashi miliyoyin kuɗi, aka girmama shi a Saudiya. Amma yanzu ka je ka duba, yana cikin mutanen da aka ce an haramta su da littafansu a Saudiya. Ka san cewa Abul Hasan Nadawi shi ma ya samu ja'izatu Malik Faisal a lokacin Ibn Bas, kuma ya same shi. Ka san cewa Muhammadu Ghazali, Sheikh Muhammadu Ghazali al-Misri, shi ma ya samu ja'izatu Malik Faisal. Duk wannan jigajigan malamai ne da yanzu a ganin Saudiya 'yan ta'adda ne.
littattafansu littattafai ne ta'addanci. Wannan littattafan su ne kuma aka karanta aka ga cewa sun ma addinin hijima a da kuma a Saudiya. To yanzu wanne zaka gaskata? In ka ce yanzu abin da aka faɗa gaskiya ne, malaman da na ambato Abul Hasan al-Nadawi, Abu Ala al-Maudidi, Sheikh Qardawi, Muhammad Ghazali, dukkan su yan ta'adda ne, to yanzu ka kareta su Ibn Bas kenan da su Usaimin da sarakunan Saudiya, kamar da su makareta sun girmama yan ta'adda mabarnata sun ba su ja'iza. A Saudiya aka yi wannan abu. So magana ce kawai ta siyasa ce kawai ta canza. Tunda siyasa ta canza, to masoyi a da yanzu ya zama maki. Kuma wallahi la na'amal, muna fata nan gaba za ka iya samu canjin shugaba a Saudiya. Wayannan mutanen da kuke batawa shi kuma ce su bai ga mutanen kwarai ba sai shi. Faisal kafin Ibn Salman ya zo, ai Faisal shine mafitin da aka kafa Saudiya bayan Abdul Aziz. Babu sarkin Saudiya mafi shahara, mafi farin jini kamar Malik Faisal. Kuma har yanzu ba a yi sarki irinsa ba. Amma wayannan mutanen duk ya girmama su, wasu ma ya ba su mafaka ta siyasa. Kuma a lokacin duk littattafansu da suka rubuta an san da su. Daga cikin al-majlisul a'la na jami'a islamiyya akwai Abul Hasan an-Nadawi, jami'ar islamiyya da take Madina. Abul Hasan an-Nadawi yana cikin majlisul a'la, kuma Sheikh Ibn Baz ne ya sa shi. Qardawi ma an taba sa shi cikin majalisa ta koli ta gudanar da jami'ar islamiyya. Lokacin Saudiya tana sunna bil i'tidal, ana yin sunna akan i'tidal, yani alkitab was sunna ala fahmi salaf al umma. Amma yanzu mu abu da muka fahimta suna yi ne ala fahmi America. Abinda America ta ce daidai ne shine daidai, in ta ce ma dan ta da kaza ma dan ta'adda. Saboda wajibi ne mu gane wannan, mu gane cewa ba musulmin da zai ki Saudiya, amma kuma mutanen da suke rayuwa a Saudiya mutane ne irin za su iya daidai, za su iya kuskure. Bai halatta mu dinga rufe ido ba muna cewa duk abin da 'yan Saudiya suka yi daidai ne. Akwai mutanen ƙurai a cikin su suka fi yawa, wasu ma suna kurkuwa an garkame su. Manya-manyan malamai na Allah suna nan an kulle su, kuma 'yan Saudiya ne. Kuma baka isa ka ce wai kai kafi su son Saudiya ba. 'Yan ƙasar ne, su ne 'yan Saudiya na asali, suna nan ɗaruruwan malamai na Allah suna nan a kurkuku. Kuma don Allah a ƙarshe, wai don Allah yaushe ne musulunci ya zama addinin sarakuna? Ta yadda duk abin da sarakuna suke ganin daidai ne shine musulunci. A yaushe ne musulunci ya zama haka? Musulunci addini ne na Allah, sarakuna mutane ne. Saboda kuma na fata Allah samu dace. Wannan shine sakona ga Sheikh Yahaya, kuma wannan nasiha ne da ba da shawarwari. Idan a cikin abin da na faɗa yana ganin ko shi ko ɗalibansa akwai abin da ba daidai ba, ina ƙofar tattaunawa ta ilimi da adalci a take. Amma zagi da laƙabi da cewa kai ɗan ikhwan ne, kai ɗan wane ne, kai ɗan wannan duk ba raddi bane na ilimi. Muna son Saudiya, amma muna ƙin abin da ko wasu ayyukan da gwamnatocin Saudiya suke yi. Sannan kuma kasancewar Saudiya gari na tauhidi haka ne, amma tauhidi bai baka lasisin kai abin da ka ga dama. Wannan aƙida ce ta murji'a, su ne suke ganin cewa duk mai tauhidi yayi abin da ya ga dama. Amma ahlus sunna suna ganin wajibi ne ka kiyayi dokokin Allah. Ko da kana da tauhidi, to tauhidi yana da asnan. Allah samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.